Alhamdulillah wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum bi ihsani ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina kira ga limamanmu a duk inda suke, limaman juma'a da kamsu salawat da sauran malaman makarantu. Wannan masifa da ya fuskanto duniya na coronavirus bai da magani sai addu'a. Ina kira gare mu kowanne ya tsaya a ta alqanut a masallatanmu a kowane salloli, saboda nema wa wannan ƙasa ta mu sauki, ƙasar Najeriya, nema wa ainihin wato duniyar musulmai, musamman ma Saudi Arabia, wanda muke ganin in akwai wata fitina ko wani masifa ko damuwa can muke zuwa, su ma tasu ta same su, an ɗauki matakai. Da haka muna addu'a Allah ya kawo musu sauki. Ƙasashe da yawa sallah ma a cikin jam'i ba a iya yi, saboda haka ya ku yan uwa musulmai, limamai da sauran shugabanni, ku tashi ku ta addu'o'i wa ƙasar mu, Allah shi ba mu zaman lafiya. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.